Yo, zan fara da sunan Allah da suke bani kwaba yana rage cikin yanzu ban da wani tension na da zero tension ko one tension babu cylinder mention not the motion not the flexion eh motion baru ada tension cylinder flexing baru ada tension steady motion like zero tension like it steady motion ba da wani damuwa sai dai wani karuwa da yake shirin faruwa tare da YouTube channel mai fasaha TV ina da subscribers haske 61 so Allah ka ƙara kawo mana subscribers da ni da Ahmad Dike tare da Akafta Comedy Allah ka kawo subscribers Allah ka kawo subscribers Allah ka kawo subscribers Allah ka kawo subscribers Allah ka mana subscribers zero tension ba wani tension sai dai emotion zero tension sai dai emotion na flexion Allah ka kawo subscribers udah na subscribe a YouTube channel mai suna mai fasaha TV da ku ga hoton wani robot a kan YouTube channel din saboda na mashi subscribe da na ta rubutu da kararrawa daga da na all notification yana ka zama mai emotion yana da zero tension amma ita na ta cikin zero tension even one tension I don't have it in my chance so saka je karena subscribe aku saja Ahmad Dike TV tare da Akafta Comedy saka je karena alamat subscribers man idan an daura saka ya faɗo wayar da wasu subscriber muna neman subscribers zero tension amma bayan akwai subscribers akwai zero tension idan mun samu subscribers a nan da subscribing Akafta TV mai fasaha da Ahmad Dike